ruwa matsala ce babba. Ƙauyen Dissar Rumji yana fuskantar matsalar ruwan sha. Mata da yara na ƙoƙari da jajircewa wajen neman ruwan sha. Wannan halin yana da buƙatar kulawa ta musamman. Domin ruwa yana da muhimmanci da lafiya ga rayuwar ɗan adam. Muna roƙo ga al'ummarmu na Nijar da dukkan wani wanda zai faɗa a ji akan wannan garin. Mu dubi halin da al'ummar wannan garin suke ciki da idon tausayi don Allah. Mu yi ƙoƙarin kawo musu agaji cikin gaugawa don Allah. Domin sauƙaƙa ma al'ummar wannan garin na Dissar Rumji. Domin mu al'ummar Nijar mun yi imani da jajircewa gwamnati da inganta rayuwar ɗan adam. Muna fatan wannan kiran zai samu kulawar da ta dace. Mutuna idan muka yi taimako akan al'ummar wannan garin, sakamakonmu yana wajen Allah. Idan ka ga wannan bidiyon baka da abin da zaka taimaka dan Allah ka yi kokari ka yada ta taje a gaba, ta yiwu taje a gurin wanda zai taimakawa. Allah ya saka da alkhairi duk wanda ya taimaka ya yada wannan bidiyon. Idan kana so in magarinka bidiyo, ka aje min sunan garinka a cikin komentar, ko in kana so in tallata maka wata manhaja taka. Ni ne naku Sama'ila Komi Lokaci na garin Maradi. Allah ya kare Nijar, Allah ya kara ɗaukaka ƙasar mu Nijar. Ina yi ma kowa da kowa fata alkhairi.